an samu mutumin da ya anshi musulunci a gaban annabi Muhammad yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har annabi ya wafati. Sayyidina Abubakar ya anshi halifanci yayi zamani da Sayyidina Abubakar har ya wafati. Allah ya tsawaita rayuwarsa. Sayyidina Umar ya anshi halifanci. A ƙarshen mulkin Sayyidina Umar wannan mutumin ya ji duk duniya ba abin da yake sha'awa illa ya sha giya. Wata rana ya sha giya, aka zo aka gaya wa Sayyidina Umar, ka san akwai labarin da in an kawo maka ko da gaskiya ne kwakwalwarka ba za ta iya ɗauka ba. Mutumin nan gaban manzon Allah ya anshi musulunci. Da ayoyin nan na haramcin giya a gabansa aka saukar da su, amma aka wayi gari ba abin da yake sha'awa illa ya sha giya. Sayyidina Umar ya ce su je su nemo shi. Aka nemo wannan bawan Allah sama da gasa ba a gan shi ba. Ko da ya tashi zuwa majalisar Sayyidina Umar ya zo lokacin giya ta sake shi.